Autan Mama Studio Record. Dahe mai madina manzona annabina. Da farko za na sanya Allah sarki gwani na alhayyi gwani Allah makagin da ya kage raina, kai mana lamani na yo begen annabina. Dahe mai madina manzona annabina, Allah kai dubun salatin kaga annabina. Shalele abin yabo na farin ciki na da alai har sahabu masu yaban annabina. Dahe mai madina manzona annabina, farko shugaban sahabbai sirikin ma'aiki Umar Usman hadimi a gurin ma'aiki, zakin shugaba Aliyu da shi bai tukana. Dahe mai madina manzona annabina, salatin rabbina yi roƙo a sako da nana Az-Zahra Usayyada tsokar annabina. Ni MD wallahi kaunar ki tana a raina. Dahe mai madina manzona annabina, bara in dakata in gaishe da ubangidana Shek Tijjani Jiyali Barhama jarumina da dan Usman Shehu Dahir ubangidana. Dahe mai madina manzona annabina, na gama gaisuwa bara in shiga baitukana wanda nake nufin na rera su ga annabina. Kyakkyawa asibkatillahi farin ciki na. Dahe mai madina manzona annabina, salamu alaika ya masoyina annabina, dai maka sallama masoyina annabina, an san sallama habibina annabina. Dahe mai madina manzona annabina, nurullahi ya masoyina annabina, shafi'ullahi ya habibina annabina, rasulullahi ya ma'aikina annabina. Dahe mai madina manzona annabina, yabanka nake dare da rana ya annabina, yarda na ganka ko cikin bacci annabina, burina yabanka ya ɗaha farin ganina. Mauludin shugabanmu manzona ɗan amina, mauludin shugabanmu manzona ɗan amina, ruhi zuciya da bakina ɗan amina, ni dai kai ne cikon muradaina ɗan amina, labbai ka farin gani masoyina ɗan amina. Mauludin shugabanmu manzona ɗan amina, kaunar ka nake na biyu manzona ɗan amina, ni dai sai na faɗa da bakina ɗan amina, dan babu kamar kaɗa ha manzona ɗan amina, nurul kulli abin tunane na ɗan amina. Mauludin shugabanmu manzona ɗan amina, manzona ɗaha ɗan ƙureshawa ɗan amina, manzona ɗaha wanda bai tsawa ɗan amina, dole yaban kaɗa ha kyakkyawa ɗan amina, hanyar tsira rasulu manzona ɗan amina. Salamu alaika ɗaha manzona ɗan amina, mai maka sallama masoyina ɗan amina, amsa mini sallama habibina ɗan amina, baitoci kai nake wa manzona ɗan amina. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, mu yan taga zamuna ƙaunar sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, mata da maza da yara tsofi sai sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, ba mu barin yaban ka manzona sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, manzona ɗan amina shane ma sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, babban bango majinginar bayi sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, manzona ɗan amina shane ma sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, manzona ɗaha mai gidan kamshi sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, wurin mai shi nazo da koko na sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, daɗin daɗi ka amsa roƙo na sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, yarda na je madina in yi ziyarar ka shugaba. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, Allah ma ya yabe ka manzona sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, ba mu barin kaɗa ha manzona sayyidul wara. Yau dai taga zamuna mauludin farin gani, mu sai annabina, ni dai sai annabina, ni na sai annabina, mu sai annabina, kai ma sai annabina, ke ma sai annabina, ku amsa annabina, taga za sai annabina, mu sai annabina, maza sai annabina, mata sai annabina, yara sai annabina, tsofi sai annabina, birni sai annabina, ƙauye sai annabina. Allah wa kuke so, matasa wa kuke so, mu sai annabina, yara wa kuke so, manya wa kuke so, tsofi wa kuke so, matasa wa kuke so, mu sai annabina. Yan bamo wa kuke so, kudawa wa kuke so, madawa wa kuke
Kasidowa kuke so, kunyabowa kuke so, sakata waiwa kuke so, dan suruwa kuke so, batatawa kuke so, tagaza waiwa kuke so. Mu sai annabi na, yau dai tagaza muna mauludin farin gani. Mu sai annabi na.